insha Allah kanka na ga dan Allah ya rada bana ai shekarar karin mata ya zo ar me kai zan kara amma da kusa salamu alaikum mallam jibrila ina lafiya dai ko la wallahi ga garin dai barka sannu mallam wallahi ina nan ina dan gejjarawa ne ka san dan kwari kwari ne ka suna dan takura mata gaskiya dai wallahi ya kuma aiki wallahi aiki da godiya alhamdulillah ai gaskiya kanka na hu bana ta yi kyau kai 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 ai jibrila nake ga maka ba kai wanda kai shekarar kara arme na bana ta zo kace kawai bana muna da wanga kankana bana alhamdulillah kaga ga tanan ta yi gashi na din tabarakallah masha Allah kuma tare da goyon bayan wannan kungiyarta mu ta hadin kai kankana ga tanan alhamdulillah gaskiya watan azumi dake ta hinnan ina mai tabbatar maka da cewa kankanan mu ta kungiyar mu ta hadin kai nan da farkon azumi azumi na fara mu na hidda kankana ga tanan kankana tabarakallah tibaga diya kaga diya gashi nan wadan ga kanana na mayya mayyan na wancan wajen can duk in ka diba nan kattana biyan ga kankana alhamdulillah a ko mu gaskiya wanga wajen mu dai mu ma kungiyar ta kai mu taki m a ayo ai ta rabu taki kungiya wallahi alhamdulillah mu ta kai mu taki insha Allah in dai magana kankana ta kankana tare da kungiya ta in Allah ya yarda babu wani waje da shi mu kokarin noma kankana kuma kankana in Allah ya yarda kankanan mu ta kungiya hadin kai tana da he farkon azumi azumi na fara dan mai bukata in ton dubu no ka kaso in ka tona haka na samu kana samu ni ko ga ta wannan ga ina sa ran in samu ko ton dubu goma ne gaskiya dai a to kadi jejin nan diba ka gani ma tun nan din nan diba gani duk ita ce ga ta nan duk ita ita ta kaga dai kawai yanzu haka da ina kara aikin kawai ka gani kudar mai sun samu gaskiya ko kuma in sai mota katuwar mota ta ka san yanzu ana ta ciwa gashi na je mai gari ja ana magana ana cewa ba mutun da ka noman kankana kawai ka taho ka ta kara arme ba shi bane gaskiya dai an ce mutun ka taho in ka nomi kankana ka samu ka nemi wani unhwanin da kai ka gyara kanka ka kama wata sana'a ko ka sai abun mu samu mu tallafa wa kungiyar mu ka samu a sai mota an sai mota sai rinka kwasa kaya ana kai kwambitiyar ne kankana gata duk abin da muka noma sai ka har kubewa shikenan ko alhamdulillah wallahi alhamdulillah sai babu damu mu zaga ya gani aiki ya gani aiki ai wallahi sai godiya ai aiki alhamdulillah ko ya wallahi aiki ya yi kyau gaskiya ya yi kyau wallahi sai ai ka gani ko gaskiya bana alhamdulillah ya finish